ina kira ga shugabanni masu satar kuɗin bayin Allah, masu ɗiban kuɗin mutane, masu mu'amala da kuɗin mutane, ku gina gidaje da kuɗin mutane, ku sai motoci da kuɗin mutane, ku tafi ƙasashen waje da kuɗin mutane, ku sai kadarori da kuɗin talakawa a lokacin da bamu da magani a asibiti, a lokacin da 'ya'yanmu sun kasa zuwa makaranta saboda kuɗin makaranta, a lokacin da mun gagara shiga university saboda university sun yi kaɗan kuma biyan kuɗin makarantar ya gagara, wani kuma ya zo yana kwashe dukiyarmu yana tafiya da ita ƙasar waje. Akwai dabbanci da rashin hankali da ya wuce wannan? A lokacin da mutane suna mutuwa da yunwa, a lokacin da mutane suna neman abin da za su sa a baka, duk mutane ka gansu a ruɗe a gigice suna neman na kansu. Kowa idan garin Allah ya waye fita yake ya je bubbugo ya je nemi abin da zai ci. Wani kuma ga dukiyarmu ya zo ya kwanta akan ta yana abin da ya ga dama. Sai dai a zo rediyo ana mai girma gwamna dan Allah ka taimaka mana ka gyara mana kaza, sai kun ce masa dan Allah kada Allah ya sa ya gyara hanyar. Kudin shi ne ba kudin sa bane, ko wani kwamishina ko wani shugaba ko wani minista dan Allah, har wani wayo ya zo yana kuka taimaka mana ai kaza, kana kukan banza kana akan me? Kada Allah isa yayi, in bai yi baya akwai ranar kiyama. Mutum ya zo ya aikin gwamnati da kudin gwamnati ya rubuta sunan shi a jiki, kaji sai ka ce kudin tsohuwarsa, sai ka ce tattasai da tumatir ya kasa ya ci riba ya zo ya samu kudin, sai ka ce noma yayi. Ya za ku rena mutane hankali? Kudin gwamnati ba kudin al'umma ba ne? Idan ba ku yi wa mutane aiki ba me za ku musu? Ko an kawo ka ci kudin mutane ne sai an zo an maka karamar murya akan zaka mutane aiki? Ka zo ka lillike mana fassa ka ce mu zaɓe ka zaka mana aiki, kuma bayan mun zaɓe ka ka zo muna bin ka Allah annabi muna bin gidanka, ba ka shigowa garin mu sai karfe 1:30 na dare, kana fita karfe 2. Wani irin zalunci ne wannan? Wallahi duk wanda ya ci kudin talakawa billahi azimu yana da hisabi mai tsawo tsakaninsa Allah. Kuma ku sani ba a shiga aljanna da hakkin wani, ba a shiga aljanna da hakkin wani, daidai yake da kana haramtawa kanka shiga aljanna. Sako ne Allah isar da shi inda ya dace.